Idan har kuna kallo yanzu za ku ga gashi nan na riga na shiga cikin YouTube ɗina, ba shi working da sauri, sannan kuma ga data ta buɗe, sannan gashi ya buɗe sauran yana loading da sauransu. Hanyar da za ka bi kawai ka shiga cikin wannan application in ka danna shi zai nuno maka Superman ya tayi sama, daga nan ka dawo ka shiga cikin YouTube ɗinka. Duk wani bidiyo da ka taɓa cikin YouTube ɗinka za ka ga yana working sosai da sauri, sannan baya tsaya maka tsaye da sauransu. Kamar kuwa gani gashi nan wannan shot ɗin yana tafiya. A wannan hanyar da za ka bi kawai da kyau shine yanzu za ku gani gashi na shiga cikin channel ɗina, na shiga cikin videos ɗina, za ku gani ga videos ɗina nan ku kalle su, ku san abin da nake fahimtar da su daga ciki, ba wai abubuwan banza ne nake amfani nake nuna muku ba. Wannan bidiyo ne real bidiyon kwarai, za ku iya kallon su. Ba tare mun bada lokacin ba, mu shiga cikin bidiyon za ku ga ƙarin bayani. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda idan har network ɗin wayarka ya lalace za ka iya fixing ne ka gyara shi. Kamar kuka sani yanzu muna cikin lokacin da network ya lalace, yana cikin marmaɗi da sauransu. Wani lokaci za ka kunna datar wayarka, ga ta data buɗe, ga shi kana data, ga shi ta yi showing amma ba ta working. Da wannan application in za ka iya magance ta. Wannan shine application in zan aje muku link a video description da za ku danna zai kai ku cikin browser ku download application in, sannan ku install ɗinsa. Already da kun taɓa application in nan zai nuno muku, amma kamin mu je mu taɓa shi mu yi connecting ne, bari mu shiga cikin browser mu. Idan muka shiga cikin browser mu ku ga wanda abubuwa suke working. Yanzu misali za mu shiga cikin YouTube application ɗinmu. Idan na shiga cikin YouTube application ɗina za ku gani already shi YouTube za ku gani idan ya fara working za ku ga zai nuno play, sannan ya yi working zai buɗe nan daidai inda YouTube ɗin yake zai nuno play. Play nan zai zoom off sannan ya back sai ya wuce. Wato kai kallo cikin YouTube kenan. Kamar kuwa gani gashi kun ga YouTube ɗin yana yi mana tahiya kaɗan da sauransu. Yana ta yi mana tahiyar da ya ga dama da sauransu. Idan ka shigo cikin YouTube ɗin kuma already idan ka ja shi sama ko ka ja shi ƙasa za ka gani bai working. Amma yanzu bari mu zo mu buɗe shi. Wannan application inda za ka riga ka taɓa shi ka danna shi already za ka ga Superman in shi ya tayi sama, wato ainihin ya riga da ya connecting kenan. Idan ka dawo cikin YouTube ɗin kawai ka danna ka yi speed ɗin YouTube ɗinka sama za ka gani gashi nan YouTube ɗin ya riga da ya fara working, kuma kowane bidiyo ka taɓa kana son kai working ɗin ne za ka ga yana working sosai, very speed da dai sauransu. Kamar kuwa gashi nan wannan bidiyon yana working daga farko, daga shigowa ta cikin YouTube ban ma taɓa shi ba, hannu mistakenly ya taɓa shi. Inda za ka je kuma za ka iya shiga cikin channel ita ka kalli bidiyoyin da nake yi, suna nan bidiyoyi ne masu ma'ana. Akwai yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka yi amfani da WIFI, da kuma yadda za ka gyara YouTube channel ɗinka in kai YouTuber ne. Sannan za ka ga bidiyo da dama. Sannan nan za ku gani gashi na samu ku bidiyon mufti ne, how to protect yourself from zina. Za ka je idan kana son ka yi protect yourself from zina za ka iya zuwa ka je ka kalle shi a cikin YouTube channel ita. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan sake haɗuwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da za mu ɗora. Sannan sai dai ku bibiyi dukkan bidiyoyin mu ku rinƙa kallon su. Mun gode.